gidabi wannan wara ya gida kwana da yawa ai alhamdulillah ya bayan saduwa Allah ya sai godiya Allah ya sa mu gama lafiya amin ya yau lafiya kallo ya nabwara nabwara kana nan lafiya sai rikici sai rigima san yaro sai rigima yaro sai hakuri sai hakuri yaro sai da rarrashi dole sai da rarrashi kawai sai ta dubure ta ta rigima aiki wa kuma ai yaron kenan mutumin yana nan ka Bosho yana nan Allah ya fara bi ban gashi nan yana nan a gari da ilimi da ila nema dai kwana biyu eh ni ban jin motsin sa ba eh to ni ma naje gida shuru su kan sun ce bi musu bayanin ina yake zuwa ba assalamu alaikum kaga dan halan wayo Allah eh dan da zuwa Allah nake tambaye ka wajen bi zabi baka ne ko gudin ina gaje ya gida ya gida ya yau lafiya dai ya gida bi zabi ya gari ya gida alhamdulillah ya garin Allah ya sai godiya uban nan wara baka da sauka ba Bosho ya nawara Allah ya lafiya kalau ma yanzu nake tambayar bi zamu nace ina mutum yake kana nan shi ita nawara kaga ce nawara sunan Larabawa ne sunan Larabawa eh lokacin da muka ji Algiers a ƙasa muka tafi Algiers a ƙasa a kar lokacin ba mota a Bosho ina ne Algiers Algiers Algeria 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 ce ke rage abun akai eh shine ai darabci ake cewa Algiers Laraba ne eh Algiers Algiers eh Algiers shi bi zami na ina lokacin ai ina ke labarin sa muka ko magana mai amai ba shi yasan ai lokacin ba labarin sa ma duniya ba ai a ƙasa ku sha tafiya Bosho a lokacin nan jirgin ƙasa wa haɗe ne tak na ƙasa ma a duk Afirka jirgin ƙasa duk dirgi kosa kwa ɗaya ne tak akwai mutum ne ana ce masa Mr. Captain Littleton shi ke tuko shi tun daga ina daga Germany subhanallah akai masa hanya tiryan ka gane ko Mr. Captain Littleton shi ne wanda ya tuko jirgi tun daga Germany zai faso shigo Afirka shi kadai eh to zuwa sana farko ne aka dauke ma kai mu Algiers Algiers of course jirgin kasa kansa kwaye bi ne kawai jirgin eh a ciki akwai ban daki akwai hotel akwai wajen ban da cikin jirgin a jefa bi kuma kai bi ne tak ya kace miji ji a to ai shi ka san mutuli ai kuma ina yin isasshe eh haka ne wadatacce eh ba irin gwamnatin ban mu nan gaskiya gwamnatin ban ce za ta titi a tunaninta kawai ɗan na shekara 12 a kowane sakewa wasa kuma sakewa inda suka ci gaba zuwa na America da farko a Bosho ka je America wa tab di jan Bosho an zaga duniya a ji mi zamu mutum ya je America ka gane ko okay ta heroi Laji Captain Lajiton ne gashi tan wato director Captain Lajiton a cikin zai gyaran wuta zai yi gizami ba na san ina magana kana mai karamin yaro me ka jono ya kana kasa mai tano wani wannan wara me nake Captain Lajiton ina magana bari Captain Lajiton ai uban nan wara ina jin ga Bosho a wannan lokaci shi wannan jirgin a ciki akwai motocin haya a cikin jirgin a cikin jirgin kansa kwaya bi ne tak kuma jirgin kasa Bosho mutun ya mota haya ina zan shi kana cikin jirgi shi sam mu ci gaba da gode shugabannin akwai abubuwa da suka yi wanda wato abin a yi musu addu'a ne gaskiya ne sun yi rawar gani kasan wannan wara ai labarin da yake baka ai wani labari ne ya dauko yake baka ai ilimi ne ko baka fahimta ba shi duk abin da aka ce maka fiction nufin kamar yadda impossible ya zama possible to ta za mu yi shi abinda ba zai yiwu ba a mai da shi yayi shi ne fiction ga abin da yake baka labari kenan ya ce jirgin kasan nan kansa kwaya biyu eh kuma da motocin haya hadda motocin haya shi ya wuce to kana jirgin kasa ne mai ruwanka da wata mota haya eh idan za ka yanzu misali ai da aka ce kai guda biyu daga kai na ɗaya zuwa kai na biyu in za ka tafi ai ba karamar tafiya ba ce very good sai ka hau mota very good you understand what I'm saying kawai ka gane ba ne bayanin da yake ma kenan you get the point
You get the point. Ai da aka ce ma da aka ce maka kai guda biyu. Sai kawo mota. An ga maka tsawon sa ko fadin sa? Madalla. Ah to. Amma tun da aka ce ma ai maganar da aka ce maka hadda motocin haya. Very good indeed. Wannan ita ce amsar ka ta cewa to wannan abin fa ba karami. Ba karami bane. Ko ba haka bane. Very good. Na ga na fahimta. A ciki akwai kududdufin wanka irin swimming pool din nan. Akwai hotel. Akwai gidaje da aka gina. A ciki. Wai. Wannan wara ina ga dai anya ku kana zaga duniya ku kana shiga duniya ina ina yanzu wannan bayanin da yake ya kace na bun kura fa Allah sai ga Algeria Allah tuwa ga wallahi ya kace ga mun kura ina kace da Allah zai sa Bosho ga Lagos din nan ije bakin ruwa ya ga irin jiragen ruwan nan ya kalli irin jiragen ruwan tana hankuro tana hankuro ah waka kalli ma irin jiragen ruwan da ake kawowa ina ruwan nan mala ina hankuro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gaba daya lokacin da akai Tinkan Island mu muka yi ta Tinkan Island ita ushi wannan bakin ruwan ai mu muka fara yin sa wani shekara ce Bosho akwai wani bature ana ce masa Captain Liber Salt. Mr. Andrews Liber Salt. Shi batura engineer ne ke. Engineer ne eh. A lokacin ai shi zo ya kirkiri Tinkan Island. Ta Lagos. Allah Bosho za ka je ka je da ni. Ba ku insha Allah. Karka da sunansa. Eh? Ya sunan. Liber Salt. Mr. Andrew Liber Salt. Zan san nake maka to. Eh? Yana to. A sunan nake so da man da dai. Okay. Mr. Andrew Liber Salt. Yes. Ni maganin ciwon ciki kenan. A'a. To ai kaga rashin fahimta din na kuna Hausawa. A'a, shi Andrews. Shi ai magani ne ko? Magani ne. To ai uban sa kwaikwayayi. Oh. Ai sunan uban sa Andrews. Okay. Sunan baban shi Andrews Liber Salt. Shi mutune in zai rubuta sai rubuta sunan uban sa da farko, sunan sa kuma ƙarshe. Haka. Kaji abin da zai wannan sunan da maganin ciwon ciki. Wannan kuma sai ya saka sunan ubansa shine sunan ubansa ko ga ne wannan ai kaga dai ba kuskure ne ba ko kuwa ya kare haka ne a irin mun nake so ka kawo dai ya goto ai ne ma kaga ai madalla ai shi mai tambaye ai ka tafi ya ba wayyu Allah wayyu Allah sai mun kai ma ka jeje lega ai mun taba zuwa wallahi wallahi bai taba zuwa lega Allah zan zaka je ka je da mu madalla shikenan abin da ka ruka kenan ni so nake ga ruwa yana hankuro lokacin ne ku da NPC lokacin da aka yi Nehu da NPC muna samari lokacin a bai fa mu ai na sai dana fa har ba lambar girman an bani daula ne lambar isa da hannu ba imi kamar kita ai na aka bani lambar girma na kaga sa daula littafin yana tana na kafi ta dake ne to ai abun tarihi lambar girma sa daula karamin mutum ne ya babban mutum ne Bosho MLL lambar girmamawa ce yan mana PRP PDP duk wannan ran ne na girma duka lambar girma ce har da PDP eh TBTC GATC W2C duk lambar girma eh GTO GMPP da Allah ka nake ba labarin in baka su kuma in shiru in tashi gaba ta eh wannan wara kuna zan kai fa yake bawa labari shi yasa na kyale ku nan shiru ina baka labari ina jinka yanzu na tofa yanzu sai a ce na yi ba POP wai duk wannan lambar girma din lambar girma ce Bosho amma an zuba maka girma wa POS hada POS ma hada POS MTN duk kai aka ba duka a ga girma ma to wai ka ba maka ka GMPP kai yayi yawa girma wa la girma yayi yawa Bosho KNO QPR ita ce karshe ida ina ba ita ce karshe ba tabni din KMC Allah ya maka albarka shi ga CRN ai abin nan sun je gidan CTB sun je su wasan dauka wai kuwa Hajiya sa ai sun je an yi radi a wai ya sunan wannan Hajiya sa da ka gireba din da kyau eh a wai gireba take kuwa a hau girema eh gireba da ce dozo ga taron da su ga taron kaga a wai Hajiya wai girema saje taron taje taron eh Ibrahim waya Inuwa waya Inuwa waya sun je taron haka muhayi magaji da shi da eh din sun je taron eh kwatsam ya je taron shi ma daga eh injini honorable
Amburura shi ma yaje Isabello shi ma yaje mai girma shugaban Kamba karamar kuma Kamba dan majalisa ne yayi ko dan shugaban karamar kuma ne na lokal Kamba eh mana na Kamba eh an masa rone ba sarauta masa yi wadam amma saboda Allah mu je mun yi ana kama zuwa a ba Bosho kai gaskiya ba kin ne ba ai ba tukuna to ai da sai mu je ya aiko da biki ya aiko da buci ya aiko mana alhamdulillah ai da sai mu je ana kama amma dalla Allah ya rika madalla Allah ya rika na dauka an yi bikin a ba ai ba dai za a yi nan gaba Allah ya rika an muna karaka ya a yi biki ba ai ko ba nan din ana nan za a yi to Allah ya tabbatar da shi Allah ya kawo MPN dubo lambar gidan ta sai Bosho an baka lambar gidan wa LP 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 ka wuce sardaunan mu eh ka wuce sardaunan mu a su da ta su ba iya ka a sunan ba sai ba iya ka a da Allah kasashin duniya ne sun saka bashi ai kasashin nan magana kalakalaci kalakalaci madalla ai ko guda nawa ce inda aka baka in za a rubuta sunan ka sai a rubuta mai ita a gaban sunan ka a to ai shi wannan to ai ma suka aka ga saka kai ba ci da farko na ce maka Bosho ko ne shi da farin joro maka sunan mu eh ni har da PDP da PDP da POS ni shi ne abin da mamu eh da PRP PRP eh da UPN amma ba AMPP da AMPP har da AMPP duk da magana wata ji ha wane ga ma ya Bosho ka budin ka sa da LPO eh da KMC da KMC kalle maka albarka da KNKN KNKN eh da KNN da KNE kai ba da garaji daga taron da garaji daga taron fa buhuna ba ka buhuna na diban wannan girman lambar ya mana ka ji dan makociya to Allah na tuwa zanga balazimu wa'annan lambobi ba za ya za da ke sai da buhu eh da buhu amma abuhun an samu katiko na buhu ɗaya katiko katibi ko su ne za su dauka ko koyi ku an kari ita rayuwar nan dole sai ana is draji ko gaskiya ba eh sai ana is ana ta abun nan ana addu'a Allah ya samu dace amin saboda annan Muhammad mun ji wannan eh saura na gaba mu kama miya ce mun ji wannan saura na gaba ni fa yi kuka ke ba labarin zai mai ne to shi ke mai to ai mara kunya ne ka san ta rashin kunya wallahi tallahi mara kunya ne dai mai rashin kunya me ce ai mun ji wannan mara kunya kamar wannan ya isa zo ina fada ka je daki na gani in ba da mun kariya ne ma maka yawa ka ji wallahi mun ji wannan tsora na gaba har kaman karatu ne aka fara kai wanda ka da mu wannan naga labarin ya zo karshe eh to kuma wa shikenan sai mu shiga wani ko eh dakin kai gani lambobin suna nan wallahi jiri a cikin buhu a cikin abun lambobin suna nan aka kaba nan aka kaba su an bani abuci an bani a Katsina an bani a Kano nan kenan Kano ai gida ne an bani a Kaduna an bani a Zamfara duk suna nan aka bi to astaghfirullah wa lamu je mi sallah mi zai mi mi sallah eh ni kusa sallah ina to gaskiya dan yanzu ka ga shi da saura ina gayyata ka me eh me walima ta me eh ta me abincin dare a ita za mu je cin abincin dare a ina za mu je pit stop pit stop eh wani hotel ne wannan gidan a za mu je pit stop ya tuna ya tuna a shi ya san ya sani ya tuna mu za mu je ya sani wallahi tuna mu gaskiya zan eh wallahi number 1 mila road kwari ko zamu je Medina to ya aiko ne eh abin ya aiko ne ayo kuma Allah na tuba shi abba samur sai ya aiko Allah ai ba sai ya aiko ba ai na sani ai ka je kawai in dai ka je ko baka nan ko baya nan ai man waya wallahi haka ne a kwari kuwa saboda Allah da annabi pit stop pit stop ni dai na gaya maka eh Allah ya kai mu an yi sallan magriba an yi isha karkata abinci karkatu kai ma karkata abinci a ki kuma ni ne muje cikin mu zagargar kurun eh wato za a cika za wa a cikin tabbi da ai kuma na wani gaman ka samu da an ka samu lokaci ai zan ai da baka ga ma zan ji wallahi yau ai wannan gure wannan gurin albarka ne a gurin albarka wannan wara jama eh ni zan je ngalola shugaban masallaci kai ka samu ka san kan jari ai aje masallaci da wuri ai ne ka san dan kowa mai jini na rage kowa zo wallahi kai ki to ai dama ai shi liman baya jira a to sai dai ma mu yi jira ma sha Allah ga mun tawa mu ba ya mun to
wannan mutum da zance shi wanda daidaita abin da yasa bana so mu samu abin nan eh ba da kadali yanzu saboda Allah a zauna a dinga ga maka wannan lambobin girma kai kaji nan Allah da hadda wani ANPP wani KMC PDP kaji PDP wai buhu kai saboda Allah ka taba jin inda aka ce yau an ba da lambar girma hadda wani buhu